ta dalilin so yauni ne ya ja suna kan na farga so ya daɗe da sarriga hito ashe dai zana riski wannan gani lokaci ya sanya so da kai. Alaikum bro. Wa alaikum salam. Alhaji. Ina zuwa ka ne? Alhaji wallahi talla Alhaji tafiya ce ta kama ni da kanan Borno nayi. Amma tasha nake son in yi kokari yanzu in ga na karasa. To ni ma yanzu na haka ne. Oke ta haka kai? A ta haka ka yi kokari ka rage mun hanya. Yawa. Kirani mamayar sa ya ne cikin dare. Ya ake ne mai gurmi na fada ma dan zalaba ba. Ba me koyariya. Babu laban shaho bare gare. Waka na garba dan su ne ma na maki mai sa a yi mamaki dan garba mai ciki duk magana. Ke yaro zo na. Ya ba ki je ne. To da Allah dan kira mu Alhaji ta nemo nan gida. Wai ya ce gashi nan zuwa. To nagode kaji. Nagode. Alhaji dan girame a dashin gulma. Allah ya taimaki Alhaji ta nemo. Ya akai ne? Lafiya nawa wallahi garin. Na ganka ka zo wallahi. Me ya faru ne? Wallahi Alhaji na zo ma da sabon labari. Allah sabon wani irin labari na Alhaji? Yanzu na samu labarin cewa dan Borno ya bakari. Dan girman Allah. Aradun Allah. Yanzu ba. Ya isa Borno. Yanzu ya bakari. Shine ce to ba inda zan tsaya sai na zo na sanar ma da wannan magana. Kai babban labari. Wannan ai babban labari ne. Aradun Allah. To yanzu ya zami kenan mu je mu dan je bishiyar can zo mu dan je bishiyar can. Ban sani ba wai ashe harin soyar koni a ta'adda ba a gani shi balle ya yi nuni lokaci dai na tsinci kai cikin wani mizani ya fi dukan ce bare in ce na yi na kusani na masoya na san ina faɗi za ku shi wani wata rana so zai saka dukan Dogon bodi bana Haruna dan babba. Wai dogon bodi yana zuwa. Yana ina dan garba. Yana ina. Wanda za shi gaban Allah idan mutum ba zai masa komai ba na Laraba. Yaya ne isa dan wudul mai gurmi na zamani. Isa da gurmi. San me yake faruwa kuwa? Me yake faruwa dan Fulani? Aradun Allah na zo ma da sabon labari da dumudumin shi. Allah mutumi na. Aradun Allah. To ya ake ciki ba ni labarin jima. Sai ka ba da tukunci fa Alhaji za a gama magana. Kai kullum Aradun Allah Alhaji. Aradun Allah sai ka ba. Kullum ka zo da labari sai an baka kuɗi. Aradun Allah sai ka ba. Me yasa kake haka? Kai kullum ka zo da labari an baka kuɗi. Miko. To baraka ji. Dan kuɗi zan ba kuɗi. Ba wani abu bane ba dan na ba kuɗi. Ko ba haka bane ba saboda ka san me ni yanzu kuɗi gaskiya a can cikin aljihu nake sai saboda ka san matan nan tawa in na cire kaya taje ni suke yi to miko ki yasa nake ga ma bara ga can ciki nake sa kuɗi can cikin aljihu na bara lalubo su in kana son labari to ka miko kuɗi ko kuma ba labari ne tashin tafi can ciki nake sa saboda ka san ka auri mace ce baka auri halinta ba sai ta ringa ma sata kisa nake sa can cikin wannan kashe nan dauka gashi to yawwa ba ka ga magana to ya ake ciki ba ni isha'i ka san dama na ce ma yanzu na samu labarin dan Borno ya bar ya tafi ne haka ne kuma ya ban matar shi ita kadai a gida dan girman Allah ita kadai to yanzu ya za a yi kuma ka san dai dan Borno da wuya ya ban mata abinci dan girman Allah ka san kai ka fi shi wadata da haka ne shine da na zo da wata shawara Alhaji ya bada to wata shawara ce haka kai ma ka sani ba sina ka to ka ga mun shawarar mana ai komai da shawara kaga shine normal ba wani abu abinda ka saba yi ne da yau da gobe ka samu yake nufi na sani wallahi na sani da kai dai ka san ka fi dan Borno wadata na fi shi wadata tabbas har ta zuciya ma na fi shi wadata to ya ake ciki yanzu ka shirya rana mu je mu sami matar tashi to ina ga kamar zuwa da yamma haka za mu iya zuwa to Allah ya kai mu to Allah ya kai mu nagode Alhaji yanzu mu bari sai man ko to shikenan ba matsala dan giro sai an jima dan giro nagode dan giro Ya ake ne mai gurmi na fada ma dan zalaba ba. Ba me koyariya. Babu laban shaho bare gare. Waka na garba
garba dan Suleiman maki mai sa ayi mamaki dan garba mai ciki duk magana haka Allah ya tsara abincin mu garin nan fa ya soya gaba ɗaya fa amma ina ga bari dai mu fara hai jama'a wannan rayuwa da Allah zai ka ni har gana nan da Allah zai kawo wasu kuɗaɗe nan nake gama billahi la ilaha illa huwa nan har gana nan idan babun da ma zan ba sheke nake billahi lazi ha ai wannan noma ma ni kawai dai bari dai Allah ka kuɗin wancan kuma kawa dan Borno kai anya kwahi ne to ai ni rabo na da dan Borno tun wani lokaci da muka je kwari muka je faɗan gidan Malam Hudu ruwa ya gudu binni anya kwashi ne amma bari dai in je in gani na ga din kuma kamar shi din fa in ma dai shine akwai wata inkiya dai da nake mara dai tun muna yara to bari dai mu gani local area ba yaran kai zo kai zo da Allah dan shiga gidan ka ce Alhaji Tanimu na sallama da kai ka ce yanzu Alhaji ne sorry Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wani jalar Tanimu ya mata gidan ta zo zai ba ta sako. Alhaji Tanimu. Sako kuma? To ka je masa ina nan zuwa. Alhaji Tanimu kuma wani irin sako? Bara da yanzu wani irin sako ne wannan? Rike abinka. kai na ce a damke yake ka tumi na Na kai gane. wallahi ina nan Tun da muka je faɗan gidan Malam Hudu ruwa da ni tun daga lokacin ban ƙara ganin ka. to mutumi na ba laifi muka aikata ba ta yaya zan tsaya Ina ka tafi wai? ina nan ina can binni Kano? wallahi binni na tafi ina Kano ai da san da muke yara ai duk ba gidajen To ka gani ni ke ta kama yanzu na gani fa na tana da kai ba ka rabo da abin wasa wallahi tallahi na sani Allah ga kuɗi ga naira wane dan Borno dan Borno me kai da Allah ai yau dan Borno ai bari kawai Sannunku. yawa dare ya gari Ina wuni? lafiya lau ya gari Lafiya kalau. dole mun zo mu baki wani sako ne To, ku shigo daga soro. to ha ciki to bismillah Alhaji ta ce mu shiga ya mata faɗan bannan nan fa kai mace ce nake ga ma mace ce bari dai mu je To, bismillah ku shigo. to Bismillah ku. to Alhaji bismillah bismillah Alhaji gafara dai Sannunku da zuwa. yawa Sannu. ka sanya ni Allah Alhaji. oke dan iro Sannu Alhaji. Delu Delu ya gari ashe dan Borno ya bar gari Wallahi ya tafi. ka ai mun yi jimamin barin dan Borno Allah sarki. wallahi to bisa ga adalci na Alhaji ganin yadda dan Borno yake son ki kin san kuma dan Alhaji na baku kula sosai ki da mai gidanki Gaskiya kan mun ga abin alkhairi ma ya ba mijina jari. An gode Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. amin delu wannan yana daga cikin adalcin mu kenan Alhaji ai ba daga nan ba wallahi tallahi Gode. Mun Alhaji ai gode. ba to daga nan da mun ba bisa gaskiya alheri na shi yasa nake so in Allah ya yarda in zaki amince tunda na ganin gaskiya kina dan shan wahala ko ba haka bane ba haka sosai Yawwa. to in zaki yarda zaki amince zan dauke ki in tafi da ke gidana Subhanallahi. Alhaji, anya Alhaji kai nazari akan wannan maganar kuwa? to banda abin ki Delu ai Alhaji mutum ne mai imani da adalci ai dan ya dauke ki mai da ke gidanki ai ba wani matsala bane ba ko ai kika gani Alhaji haka ne dan to iro ki ki duba dai ki gani nazari dai akan ki wannan. duba dai ki maganar. gani Gaskiya Alhaji wannan magana ba karaman magana bace ba. Gaskiya kuma mijina da ya tafi ya banni bai ce in je ko ina ba, ya tafi ya banni a gida ne. Ka gane? To dan Allah dan Annabi Alhaji ka yi hakuri da wannan magana. Wannan magana ba na son ta kuma ba na son ganin ta. Dan Allah dan Annabi Alhaji ka yi hakuri. Allah ubangiji Allah ka kare min mijina.
Allah ka kare min shi. Amin, amin. Da ga wannan. Kin dan sai wani abu kafin ku zuwa goban ko? To Alhaji har da wahala kuma? A to ai ba wahala ba ce wannan. Yana shi ai kisa halin Alhaji ai. Shi Alhaji hannunsa abu ɗaya yake. Gaskiya. Ga wannan an dan sai wani abu, an dan sai wani abu. To shikenan an gode. Yawwa. Allah ya saka alkhairi. Yawwa. Ku gaida gida Alhaji. Yawwa, yawwa. Alhaji ka manta takalminka? Ah, dan iro wallahi na sha'afa dan iro, na sha'afa wallahi. Ai kudin da ka bati shi kadai ka gama da ita. Allah ya tabbatar Allah ka gama. Kokari nake in ga na samu na karasa gida. In je in gaida mutanen gida, in yi wanka, sai in fito don da akwai babban magana. Da ni din kuma ko? Da kai wallahi tallahi nake gaya. Allah mutumina. Wallahi tallahi. Yanzu gidan za kai? Yanzu gida. To ka ga ka. Wallahi bula mani na da kai kace zaka taba jakan nan muna iya samun matsala yanzu nan. Na ga dai tun muna yara muke tare da kai kuma To amana yarin ta wuce. Yarinta ta wuce, yanzu mun girma muna cikin zamanin mu na manya. Ko duniyar nan ce a ciki nace ka bani, ai za ka bani na. Duniya? Balle kuma In aka ce ta wuce. Faɗa da bako. Shikenan mu je yanzu gida in raka ka. Awwa abokina, yanzu na ji kayi magana. Kai kai mutumin nan. To ai kenan ne. Bari kawai nake ga ma ai bunni akwai daɗi. Allah ko kuma musu da. Wannan kuɗi Alhaji anya kuɗin nan ba su yawa ba? Anya Alhaji